waka na bugo dan zama. Kana nufin ka tsawon daga studio kashe. Na zama daga barewa sound record daga can nake dan rero waka na kalla idan Allah ta Allah agaji. Ai bane duk mawakan da yana wuce su. Bane ni ne king popular, ni ne best. No. A duniyar mawaka na gaji ta. No. Ni da Momi gwani. Kai wannan kamar kidan kashibu ko? Kashibu ne, kidan kashibu ne. Mai atamfa on the beat. So da rari wani sa'in farin ciki ne. Kasan hawaye zuciyata ta kasa zaune. Da ke cikin waje. Wannan wakar har tuna yadda zan yi bidiyon wakar nake yi. Da ni da Momi Gombe zan yi bidiyon wannan wakar. Ka samu Aisha tsamiya biyu. Ina Momi Gombe kawai wannan yarinya ita ce mai zamani da ita duniya take yi da ita zan yi nima. Da ita zan yi mala. Ban baka labari ba. Baka daga santa nake. Kai wakan nan ma fata ka dole ma dauke mu ai dole kai in ba dauke mu bai na kona santa. Kuma ga in Niger ba zan je Niger so bai sun gyara ta. Naji wancan ya shashan waye da suna ya je Niger wancan ya je wancan ya zo ni ba zan je ba tai kace da yawa sai sun gyara. Wannan rakatan ma ina zuwa ma ina wasanta. Daga wannan yaran ishak din nan. Dan rawan nan. Yake bai iya ma waka ba. Kai da kaza. Banda bai iya wa ni idan na tayar da tawa da kalatan muga nan je. A kai za kai irin wannan. No. Wallahi dole mutaka da Dalla mu je wajen ta sayar su waye duk suna can dai suna tukulkulun sarki Hassan suna jira na mu je a kunna mu. Ai dole ma daga wannan koma take ma ba. Ai yaro bu ba yaro. No.